Cutar zazzabin cizon sauro na daga cikin cutuka da ke hallaka al'umma musamman a ƙasashe na 'yan rabana ka wadata mu. Masana sun yi imanin cewa irin wannan lokaci da damuna ta kankama an fi samun hayayyafar sauro wanda shine ke yada wannan cuta, abin da ke barazana ba kawai ga yara ba har ma da manya. Bisa wannan ne hukumar lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya wato WHO a turance ta shirya yin rigakafi ga yara a jihohin arewacin Najeriya guda 9 da nufin ceto rayukan miliyoyin yara da ake ganin ka iya mutuwa sanadiyar wannan cuta. Domin a kare yara ƙanana daga wata 3 zuwa wata 55 daga zazzabin cizon sauro. Wannan yana da muhimmanci idan muka yi la'akari da yanda zazzabin cizon sauro yake addaban yara ƙanana, to shi yasa muka ga cewa a ɗauki wannan mataki a kare yara a wannan lokaci wanda muna samun wannan zazzabin cizon sauro sosai da zaran an shiga damina. Na Najeriya gaba ɗaya ana samun kimanin mutane kusan miliyan 5.700 wanda suke kamuwa da wa'annan cututtuka din. Amma kuma ya fi addaban yara, kashi kusan 50 da wani abu daga cikin wannan duk yara ne yake addaba da kuma mata masu ciki. Shi yasa aka ɗauki mataki domin a ga cewa an kare yara daga wannan zazzabin cizon sauro musamman a nan jihar Borno. A wannan shiri ma'aikatan lafiya na shiga gida-gida domin ba da magungunan rigakafi ga yara tare da ilmantar da iyayensu yadda za su kare kansu daga wannan cuta. Idan gobe kika bata wannan idan ta amar sai ki ƙara lalata mata wannan. Kar ki ce tunda ta amar zan aje sai jibi ƙara bata wannan. Gwamnatin jihar Borno dai ta nemi iyaye su ba da haɗin kai don samun nasarar wannan shiri. Muna kira ga iyayenmu su yi kokari su ba da haɗin kai wa ma'aikatan kiwon lafiya domin su ga cewa an samu an gudanar da ba da wannan magunguna wa yara. Duk da cewa akwai iyaye da ba su saki jiki da wannan shirin rigakafi ba, akwai wasu da suka yi maraba da shi. A gaskiya abin farin ciki ne sosai don abin da ya addabe mu sosai babu kamar cutar maleriya din. Kuma shi inda akwai sauro dole da maleriya kuma baya da za a yi a raba karamin mutum da sauro. So kuma abin ya zo a lokacin da muke bukata, mun yi farin ciki sosai. A daidai lokacin da ake gudanar da wannan gangami na yaƙi da zazzabin cizon sauro, akwai ƙwararru da suka nuna cewa ana dukan taiki ne an bar jaki, wato ana yaƙi da cutar zazzabin cizon sauro ba wai ana yaƙin da shi kansa hayayyafan sauro ba. Akwai buƙatar hukumomi su mai da hankali kamar yadda wasu ƙasashe suka yi, suka kawar da wannan cuta daga gare su, wato ta hanyar magance hayayyafar sauro tsakanin al'umma. Al-Amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.